to a jikin na bangaren hagu take, a nan bangaren hagu take kwanci abunta, ba ta da kashi a cikinta amma ita take juya dan adam. In ka ga mutum a aljanna ita ce ta yi kyau, in ka gan shi a wuta ita ta kai shi. Wannan tsoka din duk rayuwar a jikinta yake, kuma babu kashi a jikinta amma ita take lankwasa waɗannan kasusuwan da kake gani da jijiyoyin, yadda ta yi haka suke yi. Shi yasa duk addu'a da za ka yi, babu addu'a da za ka yi da ya kai na Allah ta'ala ya taimake ka a kanta. In ya taimake ka akan wannan tsoka ka huce, kuma ka ga wani hukuncin Allah sai aka aje ta a hagu ba a dama ba, kai ka san ita aiki ne gare ka, hagu take ba a dama take ba. Dalilin tana hagu za ka ga lungs ɗinka na ɓangaren hagu faɗinsa bai kai lungs ɗin ɓangaren dama faɗi ba. Saboda sai zama faɗinsa kaɗan ne, amma lungs ɗin hagu kuma tsawonsa ya fi tsawon na dama. Mafhum? Tayyib. Don haka rabbana ya mahalicinmu la tuzigh qulubana, karkatar da zukatanmu, muna addu'a ba'ada bayan idh hadaitana ka shiryar da mu, wa hab lana, Allah ta'ala ka bamu, wahab shine wa a'ti lana, daga kalman a'ata ne, wa a'ti lana, Allah ka bamu. Duk wannan me muke muna mika kokon bara zuwa ga Allah, shine warasikhuna fil ilmi, al-ajiz man ajaza an du'a. In aka ce nemo gajiyayye to shine wanda ya gagara roƙon Allah, wanda ya gajiya. Duk abin da kake da shi kake bukata a wurin Allah akwai shi taska abin da za a bawa duk duniya biyan bukatunmu bai wuce a dauki allura a sa a cikin kogi a ɗanɗanin ruwa da shi ba. Duk bukatun duniya Allah zai biya mana, wallahi abin da ke ragewa bai wuce ka dauki allura ka je kogin maliya ka tsoma ta a ciki ka cire ta ba. Wannan a cikin taskar Allah subhanahu wataala. To me yasa za ka gajiya? wai la tas'alanna bunayya adama hajatan was'al alladhi abwabuhu la tuhjabu. Kar ka tambayi dan adam biyan bukata, ka tambayi wanda kofofinsa ba a rufe su. Saboda me? Saboda shi dan adam lokacin da kake roƙonsa ake samun matsala, shi kuma Allah in ka daina roƙonsa ne ake samun matsala. Amma duk yawan roƙonka Allah baya gajiyawa. Za ka zauna in ka ga dama ka yi list ka roƙi abu 10,000 a dare ɗaya, Allah biya damuwa. Amma ba za ka je gaban babanka da list ɗin abu 10,000 ba, zai ce ka taɓu. Amma Allah sai ka rubuta 10,000 ka ce ya Allah ga bukatu na a littafin nan na rubuta su, ya Allah a biya mini, ya Allah ga su nan, kuma wallahi Allah sai ya saurare ka kuma sai ya biya maka. Saboda shi zaman lafiya da Allah shine ka roƙe shi. Don haka baya ga wannan wa hab lana min ladunka rahama, ka ba mu rahama. Rahama malamai suka ce yana nufin ni'ima. Mafhum? Ni'ima. Shi yasa idan Qur'ani ya ba mu labarin ko za a mana ruwan sama yakan kira zuwansa da cewa rahama ne. Wa huwa alladhi yunazzilu al-ghaytha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmatahu wa huwa al-waliyyul hamid. Wannan wata sura? Suratu Shura ko? Aya ta 28. Kaga Allah ta ce huwa alladhi yunazzilu al-ghaytha min ba'di ma qanatu. Allah shi yake saukar da ruwa daga sama bayan an yi fari, sai ya ce wa yanshuru rahmata, kuma shi yake watsa rahamarsa. Shi ruwan sama da me yake zuwa? Da ni'imomi kala kala. Akwai ni'imar iska mai daɗi, akwai ni'imar ruwan da za mu sha, akwai ni'imar ruwan da za mu yi noma, akwai ni'imar ruwan da dabbobinmu za su sha. Ni'imomi kala kala ke zuwa a cikin shi, ce wa yanshuru rahmata, ai wa yanshuru ni'imata, ni'imominsa yake watsawa. Wa huwa al-waliyyul hamid. A cikin suratul furqan kuma yace wa huwa alladhi arsala riyaha bushran bayna yaday rahmatihi. Kaga yakan turo huwa alladhi arsala riyaha, wannan cikin furqan aya ta 48. Wa huwa alladhi arsala riyaha bushran, sai yace bushran a matsayin bushara, a wata qira'a nushran, yake watsawa baina yadai rahmatihi, gaba ga zuwan rahamarsa. Rahamar kuma shine mai ni'imomi na Allah subhanahu wataala. Don haka wannan addu'a na daga cikin addu'a aljami', shine addu'a da suka game komai da komai. Rabbana la tuzigh qulubana, ya Allah muna roƙon karka kawar da zukatanmu ba'da iz hadaitana,
bayan ka riga ka shiryar da mu, saboda babu asara da ya wuce shiryayye ya bar kan hanya. Za ka iya kuskure, za ka iya yin laifi, amma wannan abin da ake maka wonin shine karka yadda zuciyarka ta bar Allah ta koma ga wani Allah. Kuma wa hablana min ladunka rahama, a cikin nan abu nawa muka roƙa? Kaga rabbana la tuzigh qulubana nawa ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan ko wa hab lana min ladunka rahama, abubuwa uku muka roƙa. Innaka lalle kai Allah, anta kai Allah al-wahhab, mai tsananin bayarwa ne. In an ce wahibun shine ala wazani fa'ilun, mai bayarwa. In an ce wahhabu ala wazani fa'alu. So wahhabu ala wazani fa'alu siga ne na mubalaga, wato mai yawan bayarwa, yana bayarwa da yawa ta bangaren adadin jama'ar da ake bawa, da yawa kuma ta bangaren kwantitin da yake bayarwa. Yanzu duk mutanen duniya za mu yi tsaya a yanzu mu yi addu'a a minti ɗaya Allah ya bawa kowa bukatarsa duk duniya. Kaga ai wahabu ne ta bangaren adadin waɗanda ake bawa, sannan wahabu ne ta bangaren abin da aka biya wa kowa bukatarsa. So da haka rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, malamai suka ce wannan shi ma tawassuli ne, shine bayan ka shiryar da mu Allah muna tawassuli da shiryar da muka samu daga gare shi, ba iftikhar bane, ba alfahari bane, a'a tawassuli ne. Muna tawassuli ga Allah ne da cewa bayan ya shiryar da mu muna roƙon ya bamu ni'imominsa, kuma ya ƙara mana kyaututtuka akan kyaututtuka duka da ya mana. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana shiriya, Allah ta'ala ya ƙara mana shiriya, Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu da mu kanmu gaba ɗaya. Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ma'ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha. Allah ta'ala ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Allahumma kun ma'ana wa la takun alaina, Allahumma kun ma'ana wa la takun alaina, Allahumma kun ma'ana wa la takun alaina. اللهم احفظنا وحفظ دولتنا، اللهم احفظنا وحفظ دولتنا، اللهم احفظنا وحفظ دولتنا، اللهم احفظنا وحفظ دولتنا. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. والله تعالى اعلم.